kaji ne. Ya baro da soya wallahi shikenan. Je ka. Barayan kaji ne. Yayi. Yayi. Da. Daga musu hannu su shoki su yayi a zuwa wani. To a tafi. Kai to kaje koyi dan shege. Allah shirya ka yau ka akwai gyara wallahi. Shoki. Lokacin kai. Wannan abun kunya kamar gaba ya bashi baba. Kamar ya Da aka yi. to ai dai la ilaha illa wannan gani kana wai. Kai ba haka ne kin ba. Yo na nawa aka yi muku. Ina nake da mata. Shi dai fara zuwa. A lokacin kai kaje kuma ai munafin kai da hawaye kake kawo. Ko kuma ka san wani abu na rantse ma da sarkin da busan numfashi bari ga dinga ma idan ba ko tatu in muna da ita a lokacin Allah ya tsira amma kawai bai Allah ne na zuwa garin nan sai an ce wai ta ce wai ani na faɗa na ce ba zan zo a ce a tai ba ka zo baka mu je ta can din da yi sauri ba da asuba kaga sharuwa aka an bai ruwa da biredi da kunu da biredi ne wani bal kunu da dankali ya yi gwan da kunu ya balle shi ko ya ta ce kunun na tau kuna wannan Allah ji an arawu ai ta wannan kai Allah ji dan garanta yace mata ai ya so shi ai koran ka nake ji wallahi kina ke ma zaki dawo ke ma zaki dawo yawa shi muka dauki aiki to shi da aka fara cewa ai shi kuma da ka sai ai shi ya so aban mai labarin dauka ka gane ko da tafiya ana zuwa sai muka zo A'a, ni bar ki in ga miki gaskiya. Ke fa kika raba ziyo da Usman. Ke safuda. Idan ba ke kika Kai kuma matsa baya da Allah. Kai ana da rasu tana riga daga musu hannu su shoki su yayi a zuwa wani. To a tafi. kai to kaje koyi dan shege. Allah shirya ka yau ka akwai gyara wallahi. Shoki. Wannan abun kunya kamar gaba ya bashi baba. Kamar ya to ai dai la ilaha illa bidiyoyi. Wannan gani kana wai. Kai ba haka ne kai kaga AC kamar manomi. Kai